wannan bidiyon al'ummar a birnin Magaji kenan da ke jihar Zamfara suke gudun neman ceton rayuwarsu. Kuna kallo yadda suke ƙetare ruwa, mata, tsofaffi har ma da ƙananan yara domin tsira daga farmakin 'yan bindiga, wanda aka ce waɗannan 'yan bindiga sun maida wannan gari tamkar zuwa majalisar shan shayi, yau su zo gobe su dawo su ɗibi mutane su hallaka su, wasu su kai su cikin daji suna neman kuɗin fansa. Ku kalle su yadda suke gudun ceton rayuwarsu, suna shiga cikin ruwa, mata, tsofaffi har ma da ƙananan yara, kai ka ce ƙasar nan babu gwamnati. Wannan tashin hankali da me ya kama. A wannan ɓangare kuma tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya ne Major General Rabe Abubakar da shi da matarsa da aka kama, wanda 'yan bindiga suka wallafa bidiyonsa yana jawabai kamar haka. Ku saurara har ƙarshe. To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha His Excellency Dikko Radda tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Taranci, Kusada. Muna roƙon ciyamomi guda 5 kenan. Muna roƙon ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda 3 da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu da kuma sauransu, suna son a sako musu su tare da kuma dukiyarsu, shanunsu da tumakinsu wadda aka kama masu. Muna a filin don Allah don Annabi, duk wanda ke da hannu a cikin wannan da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki, ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan bukata, saboda mu ma mu samu biyan bukata su sake mu. Waɗannan bayan Allah yara guda 3 a taimaka, an kama guda 2 a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan dabbobin a hannunsu su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su. In aka dawo masu da su kuma za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare ku kenan, dukkan kutun daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda 5. Muna roƙon ku taimaka mu don Allah dan Annabi. Bayani akan haka shine na ainihin su wannan yan sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma mun ji bayanan su daga su ganin jami'ai ba, amma da suka mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai wajen kare wannan kasa daga mutuwa wanda ya shafi tsaro da cigaba da tsaron. Muna san ina imanin ga Allah cewa ita amfanin gwamnati shine tabbatar da tsaro a ainihin kasa. So ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai. A kwanakin baya ai an zauna. Yawwa, a ba su haɗin kai. Lafiya ko ina a shiga inda ana so. Peace billahi. Ba shin amana. Na peace billahi ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha kuma su Allah wani Allah ya mace sulhu khairan ne, alheri ne, kuma haka insha Allah za mu lafiya, za mu ainihin fita, musannan su ma za su san cewa an ɗauke su 'yan ƙasa na gari wanda ke ba gudunmuwa na ainihin taimaka ma ci gaban yankin nan, kuma za a baki ɗaya ta fannin tsaro. A 'yan kwanakin nan matsalar rashin tsaro na ci gaba da ta'azzara a faɗin Najeriya. Mutane na ta tsokaci a kai.
wasu suna alaƙanta hakan da kusantowar zaɓe, wanda ake ganin cewa fa da alamu mafi akasarin halin da al'ummar ƙasar nan ke tsintan kansu a ciki, wallahi da kwai hannun 'yan siyasa a ciki. Suna ɗaya daga cikin masu raina ma talakawan Najeriya hankali da raina musu wayo. Wasu abubuwan ana amfani da su ne domin maslahohi daban-daban. Akwai fannoni kowa da gaɓar da yake amfani da tasa damar a cikin wannan matsala ta rashin tsaro ƙwaya ɗaya. Mun sani cewa a fannin jami'an tsaro sakamakon kuɗaɗen da ake cirewa domin a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, su ma a nasu fannonin akwai waɗanda ba sa so wannan fitintunu su ƙare, domin daga ran da suka ƙare su ma abubuwan da yake shiga aljihunsu ya tsaya kenan. Haka zalika a fannin gwamnoni da ake irin waɗannan matsaltsalu a jihohinsu, su ma ana ba su kuɗi na musamman, sannan su ma daga jiha suna fitar da kuɗaɗe maƙudai da zumar za su samar da tsaro. Wallahi tallahi su kansu mafi akasari ba sa so wannan fitinar ta ƙare, domin hanyoyin satar kuɗi ta yadda ba za a bincike su ba bayan sun sauka za ta dakata. Matsalar rashin tsaro fa an maida ita a Najeriya tamkar wahalar man fetur. Lokacin da ake wahalar man fetur, ɗan bumburutu sana'a yake yi halattacciya, amma kuma ribar da yake samu yana tatsa ne daga wahalhalun da al'ummar ƙasa suka tsinci kansu a ciki na ƙarancin man fetur, wanda adadin wahalar da ake sha adadin abin da yake samu. Ku kuna addu'ar Allah ya kawo ƙarshen wahalar man fetur, a daina bumburutu ana saida muku da mai da tsada, shi kuma yana addu'a kar ta ƙare, domin ta ƙare ya daina samun kuɗi. Wallahi haka matsalar rashin tsaro aka maida ta a Najeriya. Ga shi dai jinainayin al'umma ake zubarwa, amma shi wani yana nan baya fata ta ƙare, saboda tana ƙarewa shi tashi ta ƙare. Wannan shine tashin hankali da fitinar da muke tsintan kanmu a ciki a fannoni da dama da suka shafi matsalar rashin tsaro a yankin a faɗin Najeriya. Haka 'yan siyasa su kansu, wasu daga cikinsu da kuke ganin suna ikirarin cewa za su zo su kawo muku gyara ko za su zo su samar da tsaro, to su kansu ma ba sa fatan matsalar rashin tsaron ta ƙare. Fata suke a ci gaba da kashe ku, kisan ma ba 'yan ƙarama ba, a rinƙa mummunar ɓarnar da hankalin kowa sai ya tashi. Su lokacin ransu yake fari, suna jin cewa yanzu ga wata dama ta samu, ana abin da zai ɓata ma talakawa rai kada su zaɓi gwamnatin da take kai, domin su kuma in sun zo a zaɓe su. Ku duba irin wannan ƙasa fa, haka ake abubuwa yadda kuka ga ina faɗa muku nan haka abubuwa suke tafiya. Shi yasa ma wasu suke ganin ta'azzara abubuwa 'yan kwanakin yana da alaƙa da ƙarantowar zaɓe. Ta iya yiwuwa ma da kwai hannun 'yan siyasan, abubuwa suna ta ƙara ƙamari, a kama tsofaffi, a kama mata, a kama ƙananan yara. Da abubuwan ya ɗan fi ƙamari a arewaci, yanzu an fara wulla shi kudancin Najeriya saboda su ma a taɓa su ransu ya ɓaci, gaba ɗaya faɗin Najeriya a juya ma gwamnati baya. An fara yin abubuwan da ban saba ganin su a social media ba, masu mugun ɗaga hankali, wanda ba na fata in ci gaba da cin karo da irin waɗannan bidiyon a idanuwana. Na ga wani bidiyo mutane sai haɗa shi suke yi, wani tozartacce fasiki, ya Allah ka jarabci wannan ɗan ta'adda da mummunan masifa da shi da zuri'ar shi gabaki ɗaya, wanda aka nuna shi yana fasikanci da wata mace. Ya subhanallah, wannan masifa da ta yi kama irin wannan mummunan yanayi da al'umma suka tsinci kansu a ciki, idan kana kallo kai ka ji tamkar ka ɗauki makami nan take ka shiga daji domin kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan, amma sai ka rasa ina shugabanci yake a ƙasar nan, ina jami'an tsaro. Me yasa ba za su dinga ɗaukan matakai akan irin waɗannan abubuwan da suke ci gaba da faruwa ba? Hankali yana tashi, duk da cewa akwai hannu irin na 'yan adawa da wasu waɗanda ba sa so wannan lamari ya ƙare, amma fa akwai sakaci na gwamnati. Sakaci na gwamnatin ma shi ne ya fi ƙamari a ciki. Idan kana son ka gane gaskiya, ka duba yadda ake amfani da jami'an tsaro gurin kama 'yan adawar siyasa ta ƙarfi da yaji, a riƙe su, a titse su, a dinga bin diddigin dukiyarsu, ana karɓewa, ana gana musu azaba. Saboda me? Saboda ba su mara ma gwamnati baya ba ko suna ƙalubalantar gwamnati. Amma me yasa ba za a iya ma ɗan ta'adda haka ba? Babu wani ɗan ta'adda da ya gagari hukuma a faɗin Najeriya, babu shi. Idan kana son ka gane za a iya ƙarar da 'yan ta'adda a Najeriya, wani mutum ya jaraba ɗiban mayaƙa ya ce zai je ya kifa da shugaban ƙasa ko zai kifar da gwamnati, ko kuma yana shirin yin juyin mulki a ƙasa, lokacin za ka gane fushi da ƙarfin soja a ƙasar nan. Abin sai ya baka mamaki da al'ajabin hanyar da za a biyo gurin gurguza shi. Na rantse da Allah, da shi da mai taimakon shi da duk wanda yake da hannu a cikin lamarin, billahi lazi babu mutum ɗaya da zai tsira. Amma da yake ba lamari bane da ya shafi taɓa mulkin su, lamari ne da ya shafi hallaka rayukan al'umma, ba su damu ba. Saboda haka ni har yanzu na san cewa akwai hannun 'yan adawan, akwai kuma hannun irin waɗanda suke cin moriyar abin, ba sa son abin ya ƙare, amma har yau ba na ba da laifi 100% a wannan ɓangare. Sakacin mahukunta nake kallo, domin mahukunta ne suke da haƙƙi
na kawo ƙarshen fitintunu ko kuma zubar da jinin al'ummar ƙasarsu, domin dama wannan shine ma'anar shugabanci. Na sha gaya muku idan kana son ka gane akwai jami'an tsaro, ya kasance 'yan ta'addan ba ta al'ummar gari suke ba, gwamnati suke hari. Lokacin abin zai baka mamaki, lokacin abin zai baka al'ajabi, za ka ga yadda za a rinƙa bi lungu da saƙo ana zaƙulo dukkan wani mai hannu a cikin waɗannan lamura. An ji ɓurɓushin za a yi ma shugaban ƙasar Najeriya juyin mulki, ku duba yadda aka bi diddigi duk sojojin da suke da hannu sai da aka kama su. Hatta malamin da shi addu'a ma kaɗai aka ba shi kuɗi ya yi sai da ya shiga hannu. To wa'innan 'yan ta'addan ba su da masu yi musu addu'a, ba su da masu kawo musu makamai. Dole akwai, me yasa ba a yi tracing ɗinsu an ba an kama su ba? Saboda lamarin ba gwamnati ya shafa ba, talakawa ake ci gaba da kashewa. Wannan ƙasa mun tsinci kanmu a wani mawuyacin hali da sai dai mu ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Ya Allah ka azurta mu da shugaban da zai zo ya kawo ƙarshen zubar da jinin al'umma. Ban san wani irin al'umma Allah ya jarabce mu da su a Afirka ba, wanda su wai ta hanyar kashe ɗan adam ne ake samun hanyar da za a ci abinci. Wannan wace irin musiba ce? Babu wata fikira da basira da mutum zai arziki, dole sai ta muguwar hanya, ta ƙazamar hanya. Siyasan ma ba za a iya yin ta tsaftatacciya ba ta hanyar yin kamfe ko shuka alheri don a zaɓe ka, sai dai ka je ka kashe mutane, ka tozarta wancan, ka wulaƙanta wancan. Makirce kawai su ne siyasa yanzu a Najeriya. Babu wani abu na hankali na tunani, babu wani abu da ya kamata. Akwai wata magana da na so na yi amma zan dakata, ina jin insha Allah sai a wata gaba. Game da batun Kiristoci da ake zagin su ma, suna cewa ana yi ma 'yan uwansu kisan ƙare dangi. Da ina ɗaya daga cikin masu caccakar su, ina zagin su, ina ganin abin da suke bai dace ba. Amma na rantse muku da Allah daga baya sai na gano sun fi mu sanin ciwon kansa ne. Mu ina namu malaman suke. Fasto ya fito ya tara yana ta kururuwa a duniya yana cewa ana kashe 'yan uwansa mabiya addinin Kirista. Wallahi daga baya na gano yayi daidai, saboda bayan abubuwan da suke ci gaba da faruwa, yadda na ga malamanmu sun koma gefe, raina ya fara ɓaci. Malamanmu daga taron wa'azin ƙasa sai zuwa fada shugaban ƙasa sai zuwa ofisoshin gwamnati nemo kuɗaɗe, amma ana kashe 'yan uwansa babu abin da ya musu zafi. Babu wani malami ko ta ƙungiyar addini za ka ga ta ɗauki ƙafa ta tafi garin da aka kashe mutane tana kururuwa cewa an kashe al'ummar musulmi, ko kuma a zo a taimaki al'umma, ko kuma a daina kaza. Sai dai su zauna su sha shaddoji daga kan mambarorinsu suna aika saƙon banza dofi, daga nan kuma su ja bakin su shiru. Babu wani abu za su ci gaba da cewa. Su kuma wa'innan aikace suke zuwa inda aka kashe al'ummar su rinka kururuwa, suna nuna bidiyoyi da hujja, suna cewa zo a taimake su. Na rantse da Allah na daina jin haushin su. Na gano mu namu ne ba su san 'yancin kanmu ba. Da dai abin da ya shafi siyasa ne ko karɓan kuɗi a hannun gwamnati ko ka taɓa ƙi da su, nan za ka ji suna kace na ce, ana kace na ce da su. Amma abin da ya shafi rayuwarsu da al'ummar su, babu abin da ya musu zafi. Sai zage-zage da cin mutuncin juna a kafafen sada zumunta. Wane ya taɓa ƙidata, wane ya taɓa mutunci na. Shikenan abin da suka iya. Wannan shirman da muke fama da shi a arewa, wallahi mafi akasari sakacin al'ummar mu ne. Ku duba yadda ake kashe mutane, babu abin da ya ma al'umma zafi. Su ku duba kwanan nan da aka sace 'yan makarantar nan, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, kowa ya shigo cikin lamarin yana kira sai an kawo ƙwato waɗannan yara. Mu haka ake yi a arewa? Ina ganin fa mutanen arewa mafi akasarin wahalhalun da muke tsintan kanmu a ciki, na rantse da Allah sakamako ne na baƙin halinmu da son zuciya irin namu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina.